cikin shirin muka shiga gadan ganin cewa fa masu kallon mu da sauraron mu ka bi ci gaba da bibiyar wannan channel mai albarka, ganin cewa ka biyo mu karshen bidiyon nan zamu nuna muku sabon shirin nan da aka dawo wato kan gidan sarauta, ganin cewa fa a yanzu an dawo gidan sarauta masu kallo da sauraron mu, sai dai ku ci gaba da bibiyar wannan channel masu albarka wato kan Duniyar Shari ta gashi. Sai dai a yanzu cikin shirin muka shiga gadan ganin cewa fa yanzu mai martaba yayi wa Prince Bello alkawarin muddin ya dawo da Faiza, ganin cewa fa a da baya rikicin da ya balle tsakaninsa da shi da Faiza, ganin cewa Faiza muddin ba ta son Bintu kuma ba ta kaunar mai kaunar Bintu, sai dai ta yi to fa Faiza ta nuna tsararren kishin ta har da nasara da kanta ta kai, ganin cewa fa a yanzu ta fitowa da Bello kararren muddin idan zai ci gaba da rayuwa da ita sai dai in ya saki Bintu. Sai dai Bello ya yi gargaɗin ganin cewa fa shi fa daman can ba san Faiza yake ba, ganin cewa fa yaya babba ce ta matsa masa, ganin cewa fa mai babban ɗaki ce ta matsa wa Bello da ya auri Faiza, ganin cewa fa idan suka auri juna za su ci gaba da amana, ganin cewa a yanzu auren dangi ya fi su, ganin cewa ba kowace masarauta ce take fita ta aure bari ba, ganin cewa fa idan ya auro Bintu a baya zai hargitsa musu masarauta. To fa sai dai Bello ya yi kunnen uwar shegu, ganin cewa fa ya yi nazari da tunanin ganin cewa fa shi fa Bintu fa ta riga ta sace mai zuciya, sai dai daga bisani Ma'azzan ne fa ya kamu da soyayya Bintu, ganin cewa fa har ya ma auri Bintu, ganin cewa fa Bello ya cika wa Ma'azzam muradinsa, sai dai daga baya Bintu ta yaudari Ma'azzam, daman a baya ba shi take so ba, sai dai Bello ta fi kauna a cikin zuciyarta kuma take muradinsa, kabida Bello ya taimaka mata a rayuwarta. To fa a baya masu kallo idan ba za ku manta ba, ganin cewa fa Bello shi ya dau nauyin karatun Bintu, ganin cewa fa lokacin da ta zo ita ce na gwarzuwar shekara a cikin makaranta, ganin cewa fa Bello ya zo ba ta kyauta, a nan dai Bintu ta sace wa Bello zuciyarta, ganin cewa fa halayenta sun burge shi, sai da Bintu tana da mummunan halaye, ganin cewa fa halayenta yana da kyau, ganin cewa fa abinda kaka ya yi wa mahaifin Bintu har yanzu tana tuna shi, ganin cewa a gabanta aka wulakanta ta kuma aka wulakanta mahaifinta, ganin cewa fa kaka sun rike daula a baya. To fa sai dai kaka sun rike daula, ganin cewa fa basu dau dan adam da mutunci ba, ganin cewa fa talakan mutum fa su basu dauke shi a daraja ba, sai dai a baya duniya ta wulakanta kaka, ganin cewa fa ba gidan ma babu kadarar, kuma a yanzu komai nasu ya kare, sai dai a yanzu su kaka ya tuba, ganin cewa fa ya zo wajen Prince Bello ya gaggauta tuba, ganin cewa fa ya yafe masa, ganin cewa a baya ya tozarta Bintu kuma ya tozarta mahaifinta, sai dai daga baya kaka ya gano duniya budurwar wawa ce, ganin cewa kowa ya iya allansa ya wanke, sabida to fa masu kallon mu da sauraron mu sai da ku ci gaba da bibiyar wannan channel mai albarka wato kan Duniyar Shari. Amma mai sauraro idan wani ne kasance shigowarka wannan tasha, ina mai roƙonka da ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribing, sai dai mai sauraro ci gaba da bibiyar wannan tasha. To fa a yanzu dai muna ta labarin kaka, ganin cewa fa labarin kaka ya sha bamban da cikin shirin nan mai dogon zango, ganin cewa kaka ya sha miyarsa da romo, ganin cewa fa yace ya azabtar da mahaifin Bintu har da Bintu, sai dai daga baya kaka ya gano ita duniya darasi ce, yanzu ya nemi yafiya a wajen Prince Bello har da Bintu, ganin cewa fa Prince Bello ya yafe masa da mahaifin Bintu shi ma ya yafa masa, sai dai yanzu kaka ya rasa ya zai yi, ganin cewa fa yayi nadama abin da ya aikata, daman duniya ko dan adam tare yake bai cika 10 ba, ganin cewa ya rike daula amma a yanzu ya roki tuba. Masu kallon mu da sauraron mu sai dai ku ci gaba da bibiyar mu, ganin zamu kawo muku cikakken shiri a cikin shirin nan na gidan sarauta, ganin cewa fa kaɗan daga cikin shirin da zamu nuna muku, sai dai mai sauraro idan wannan ne kasance shigowar ka tashar nan, ka biyo mu ƙarshen taran nan, ganin cewa zamu nuna muku cikakken bayani akan abin da ya faru. To fa masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullah. To fa sai dai a yanzu shirin nan mai dogon zango mai shadda ya gaya mana cewa a cikin 23 ga azumi da a dawo cikin shirin nan mai dogon zango, sai dai yau za a dawo shirin nan mai dogon zango, za a sake shi karfe 12 na dare, ganin cewa fa za a sake shi a wannan channel mai albarka. Sai dai mai sauraro ka ci gaba da bibiyar mu, ganin kaga karshen bidiyon mu, ganin cewa a yanzu mun nuna muku cikakken labarin da ya faru.